ana harka arziki ke saya ni duk gamo da mun kai kuɗi na ka baki kuɗi ba su hana ciki kuɗi ba su hana ciki kwando to wanga gaman ko sai sun hana yan bulu uba kuɗi ba su hana ciki kwando ba magana kana bani kuɗi ba ce gaskiya ba hujja wannan ba hujja ba ce billahi lazi ba hujja bari kake tona ma kake ba hujja mu tona ma junan mu dai mu tona ma junan mu dai saurara mu tona ma junan mu munan gari lahiya launi haka muke dama ba ke kadai bace ko ba ki gane ba munan gari lahiya launi muna da yawa ko ba ki gane ba muna da yawa ke to yau ke ma sa kare ki har ki yarda kin ba ki yarda ki ciki hake zo ki yau saraban a ce ai cikin ba ki lahiya kai kwando ba ki lahiya in ma ruwa ne ka kwado tsayani abin da yake haɗi ma zan kome ta da kai da Allah ba amma ki bace yanzu za ki kaiwa kina haɗin wanga abu to ni ba naga kamar soyayya bace ake haka nan na bar shi ani ba bari shi nake wai soyayya na ga maka